warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana a cikin channel ɗina mai suna KB Arewa Graphic TV, ina mai wa kowa da kowa fatan alheri. To a yau za mu yi muku flyer for poster ne kuma na ɓangaren zaɓe ne. Ina so da Allah kowa da kowa ya sa ido ya kalli abin da zan yi kuma ya fahimci abin da za mu yi sosai. Da Allah kar a manta a danna mana like a danna mana like kuma a mana comment sai a yi mana sharing domin mutane su amfana. Kuma a danna alamar ƙararrawa sai a danna all, shi ne zai bada musamman da zarar mun saki sabon bidiyo mutum ya gani. Allah ya taimake mu. Da haka yanzu mun je mu ga cikin pizza lab ɗinmu kamar haka. Yawwa wannan hoton kuna gani ga pizza lab ɗinmu nan mun shige shi kamar haka. Sai mu je mu shiga wajen za mu rubuta size. Ina hoton yanzu an riga an fahimci inda ake rubuta size, ga size nan. Inda aka rubuta size nan ɓangaren kenan. Yawwa sai mu shiga inda aka rubuta size. Bayan mun shiga inda aka rubuta size, abin da za mu yi amfani da shi, bari mu sa 1600 shi ne abin da muke yi. Yawwa to kun ga ya bamu abin da muke so. Don haka yanzu sai mu je mu shiga cikin import domin mu ɗauko shi kan hoton da za mu yi domin kar a samu kuskure. Yawwa. Yawwa. Ina fata ana gani da Allah kar a manta dai sharing da like shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yawwa wannan abin da kuke gani, wannan ɗin da kuke gani shi ne na zamu yi design a kan shi. Ina fatan al'umma annabi suna kallo. Tunda yanzu bari mu je mu nemo colour ɗin da za mu yi amfani da shi, tunda kuma colour ɗin ma da za mu yi amfani da shi dole sai mun yi ɓarin haka. Sai mu danna nan haka. Yawwa sai mu danna alamar foda nan kamar nan wurin kenan. Sai za mu matsa. Yawwa bari mu matsa shi. Mun matsa shi yanzu sai mu koma mu shiga nan ɓarayin nan kenan. Sai za mu shiga wannan hoton domin mu nemo background da muka yi amfani da shi a ciki. Yawwa kun ga yanzu gashi mun nemo background ɗin sai mu danna alamar good. Yanzu bari mu shiga ku gani kun ga ya bamu abin da muke nema. Yawwa sai mu danna OK. Bayan mun danna good yanzu za mu yi first one. Sai mu je mu shiga gurin text, ga gurin text nan. Yawwa ina fatan ana gani nan ne gurin text. Sai mu danna gurin text. Mun danna gurin text sai mu danna shi sau biyu. Sai mu rubuta OK sorry. Yawwa sai mu rubuta Allah kai mana da iyawarka. Allah kai mana da iyawarka. Allah kai mana da iyawarka. Yawwa ina fatan kuna gani. Yawwa ina fatan kuna gani. Yanzu sai mu je mu bashi font da zai mai kyau. Yawwa ina ganin kuna ganin yadda yake. Yawwa to nan ga font ne da aka rubuta font sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna shi sai mu nemi font ɗin da muke nema. Muna neman font sans serif za mu yi amfani da shi. Sorry kun gani ga shi nan sans serif semi good. Idan muka danna shi. Yawwa to sai kuma mu je gurin space da line. Space da line bari mu nemo shi. Yawwa ina fatan kuna kallon shi wannan. Shi ya matsa shi. Yawwa sai mu danna shi haka. OK sorry. Sai mu danna align sai mu danna align. Align sai mu danna shi haka. Kun ga ya bamu abin da muke so sai mu danna OK. Kawai shi kenan sai mu je mu ba shi colour. Yawwa bayan mun zo ba shi colour za mu ba shi ja. Za mu ba shi
yanzu bari mu nemo color ɗin da ke cikin nan ɗin saboda shi ma ɗin kar a samu matsala. Yawwa mu danna nan kamar yadda muka danna kamar nan mu dawo nan shi za mu yi amfani. Sorry. Yawan abin da muke nuna ne. Bari mu nemo shi a nan ne fa. Saboda Allah kar a manta alamar like da subscribing. Yawwa sai mu zo mu danna ƙasa. Bakin iya nan kuma sai mu ba shi baƙi. Yawwa ina fatan kuna gani. Okay, sorry. Yawwa. Yawwa ina fatan kuna gani. To kun ga dai yanzu dai inda ya kai mana. To sai mu dawo mu danna nan. Gashi nan na relative position shine zai bamu shi a tsakiya. Shine zai bamu shi a tsakiya. Yawwa to yanzu sai mu zo mu nuna position shi kuma. Shi kuma zai nuna shi ya ce position. Kaman gun da za ka yi abu. Yawwa to kun ga dai na musa shi. Muna fatan Allah ya zauna a saiti. To abinda za mu yi na gaba sai kuma mu zo mu sa both and support. Yawwa sai mu copy ɗin wannan don mu zo mu rubuta both and support. Both yawwa kun gan shi kamar haka. An ba shi sai mu ba shi alamar kalan fari. Yawwa an ba shi fari. Sai mu je mu rage mai size. Ga abin da aka rubuta size nan. Sai mu matsa kamar haka. Sai mu rage shi, mu rage shi, mu rage. Mu ga bangon position ɗin. Mu shi kamar haka. Sai logon da aka rubuta gashi background sai mu danna. Yawwa kun gani sai mu sa ja. Yawwa ina fatan kun gani kun ga abin da ya bamu. Yawwa sai mu zo mu rubuta shi sunan kanshi mai zaɓen kenan. Yawwa mu ƙara copy ɗin wannan. Muktar Abdullahi Ɗandaura. Muktar Abdullahi Ɗandaura. Muktar yawwa gashi nan mun rubuta Muktar. Sorry. Yawwa mun rubuta Muktar. Yawwa ina fatan kuna gani. Allah ya sa ido a kalla da kyau saboda gudun mistake. Kamar su a ƙara musu bayani a kai su ma su iya neman mu. Ta WhatsApp number ɗin mu 07042476699. Idan ka ga abu bai baka yadda kake so ba sai ka zo ka shiga position ɗin ka gyara abun ka yadda ya kamata kamar yadda muma muke yi. Yawwa sai mu je mu ba shi color white. Ina fatan kuna gani. Yawwa sai mu je mu ƙara danna copy. Sai mu rubuta Abdullahi. Abdullahi. Yawwa ina fatan kuna gani.
sai mu zo mu ga spaces yawa kun gani zai kai mana shi da muke so ya kai mana yawa ya mana kai mana da muke so ya kai mana sai mu ƙara dannawa sai mu kwafi ɗin sai mu dawo da shi ma ƙasa sai mu rubuta ɗan daura wannan mutum kuna gani gashi nan mun rubuta ɗan daura yawwa yanzu kuma to gurin mu sai bari mu zo mu je mu ɗauko shi ma kan shi hoton shi photos ɗin za mu yi amfani da shi da Allah kar a manta alamar like a mana like sosai muna buƙatar like domin wannan like ɗin naku shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin yin wannan aikace-aikacen sosai amma in ba ku danna mana like ba za mu dinga jin daɗin aikin yadda ya kamata yawwa ina fatan kuna gani sosai yanzu za ku ga yadda za a yi wannan ɗin sai mu ɗauke shi haka mu koma da shi yawwa ina fatan kuna kallon wannan hoton to za ku ga yadda za mu yi wannan hoton da Allah a tsaya a natsu da kyau a fahimci yadda za mu yi wannan hoton yanzu yadda muka mishi haka ɗin nan sai mu koma sai mu yi kwafi bayan mun yi kwafi sai mu dawo da shi daidai jikin wannan ɗin idan muka mishi haka kun san ya za a yi sai mu shiga cikin cropping sai mu danna ina fatan kuna gani sai mu danna wannan gashi bari ku gani mu danna yadda hoton zai yi yawwa kun ga haka sai ku danna OK sai ku zo ƙasa nan za ku samu kuma hoton design yadda ya kamata yawwa sai ku dawo da wannan ɗin nan yawwa sai mu ƙara shiga cikin cropping sai mu yanke ɗan bakin wannan nan gurin saboda gurin abin bai bamu yadda muke so ba sai mu yanke shi shi ma wannan haka sai mu shiga cikin cropping shi ma sai mu yanke shi haka kuma design tsayawa za ka yi ka kula da kyau abin da ake yi kai dai kanka in ka zo ka tsaya kana design ɗin wallahi sai ka zo kana mamakin kanka yawwa dan ni kaina idan na yi design wallahi zuwa nake mamakin kaina ni na yi amma kuma sai in zo in ta mamakin wai shin ni na yi wannan ko ko ba ni ba kuma abin haka yake kai ɗin don Allah ku kula da kyau kaga inda wannan hoton ya dawo sai mu danna OK bayan mun danna OK sai mu zo mu danna alamar nan to shi ne zai bamu dama mu yi grouping ɗin sai mu matsa shi haka sai mu yi haka sai mu yi haka ina fatan kuna gani duk wanda yake buƙata kawai so zai mana za mu koya mishi shi yadda ya kamata yadda mutum yake so kun ga yanzu dan Allah ku ga yanzu ya ƙara bada sha'awa sosai ba gashi nan za a yi tunanin ma ya kai ka mishi haka yawwa to bayan mun gama kuma sai mu zo mu shiga cikin shape sai mu yi ma shape ɗin haka shi ma ɗin yawwa duk abin da ake yi nan da hannu ne da zarar mun buɗe group sai dai a yi haƙuri har yanzu ba mu samu dama mun buɗe group ɗin za mu fara koyawa ba saboda mun fi so mutane sai mun ga alamar da like ɗin da mutane da suke bamu tunda shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa a kan abu idan an bamu like mun ga like ɗin ya cancanta mu buɗe group sai mu buɗe mu dinga sa shi a nan wurin yawwa to yanzu sai ka danna to back ga wajen da aka rubuta to back nan inda aka rubuta to back ɗin wannan shi za ka matsa ka matsa shi haka yawwa kun gani yawwa kawai kuma sai mu kulle shi bayan mun ga mun kulle shi yanzu kun ga ba zai ƙara motsawa ba yawwa yawwa ina fatan kuna gani to yanzu sai mu zo mu rubuta for counselor kun gani ku lura da kyau kun ga abin da aka rubuta a wajen for counselor yawwa yawwa bari mu zo mu
kofi, sai kofi ɗin yawwa mutum zai rubuta ko kamsil yawwa ga yanan kuna gani kamsil yawwa ina fatan kuna gani da muke yi. Da Allah a mai da hankali saboda ni ma kaina wallahi abin da ya sa na mai da hankali wannan abun saboda kiristocin nan da su muke yin wannan abun. To ya zamana cewa gabaki ɗaya sun kwashe social media ɗin akan irin waɗannan abubuwa mu kuma ba namu ko ƙwaya ɗaya. To shine sai kishi ya kama akan cewa mu ma ya kamata lalle mu mai da hankali akan wannan abun. Yawwa sai mu ƙara danna kofi sai mu zo ƙasan shi sai mu rubuta makami word. Makami word. Word. Kauru. Nan zamu je gun space da line align ɗin nan align sorry align yawwa to inda shi ma mun sa. Ina fatan kuna gani da Allah a dinga sa ido ana kula ana yin shi da kyau saboda wannan hanya ne sosai da zaka samu kuɗi especially ma mu 'yan arewa da har yanzu bamu mai da hankali da yin abubuwan ba. Ya kamata mu tsaya da Allah mu koyi wannan abun yadda ya kamata saboda mu ma ɗin fita daga cikin waɗannan daban daga cikin masu ɓarna da suke wani abun. Yawwa yanzu bayan an gama haka abin da zamu koma mu sai mu koma ƙara komawa cikin effort. Kun gan shi wannan effort ɗin kar a manta shi zai kai mutum cikin gallery kai tsaye. Kawai sai ka danna ka ga cikin abin da kake so ka shiga. Yawwa yanzu kun ga sai mu ɗauko alamar PDP wadda ita muka yi amfani da ita. Yawwa ina fatan kuna gani. Yawwa ɗan wajen wurin size shine zai bamu damar da zamu position. Zamu iya ƙara ta kaɗan. Da Allah ya haƙuri han bidiyon namu zai ɗan yi tsayi kaɗan to amma kar a damu da tsayinsa saboda duk a cikin aiki mutum ya tsaya a mishi abu gwari-gwari yadda ya kamata shine abun da ya fi. Saboda kai kanka in ba a ma shi yadda ya kamata ba ba za ka ji daɗin abun ba. Yawwa ina fatan kuna gani. Yawwa sai mu ƙara shiga cikin effort again. Saboda ni da nake zama da muke ayyuka da su na fahimce su sosai. Wannan ba wani ƙaunar mu suke yi ba. Yawwa amma dai muna zama da su ne saboda mene aiki ne ya haɗa mu da su ba mu da inda zamu yi da su. Yawwa ina fatan kuna gani ko sai mu mai da shi ƙanƙani domin mu zo mu sa ma abun mu saboda ya ƙara mashi relight. Yawwa kun ga haka ai yayi. Yawwa sorry bari mu bashi ja saboda na san red colour ne. Yawwa ga nan mun bashi red colour sai mu je muyi grouping ɗin shi kamar inda muka saba. Saboda shi zai bamu damar ya dawo abu ƙwaya ɗaya.
shi ma again sai mu samu mu daidaita shi saboda yayi kyau. Kyau ɗin shi ne zai kawo mutane su gani suna sha'awar abu. Yawwa to shi ma again za mu ƙara komawa muyi grouping ɗin shi. In na faɗi grouping fa ku dinga la'akari ku gani kun ga gurin grouping ɗin yawwa nan gurin shi ne za ka dinga matsa shi. Shi ne da ka matsa shi zai baka alamar haka. In ka matsa nan gurin shi ma again sai ka zo ka ƙara matsa nan shi ma shi za ka matsa. Da ka matsa shi sai ka ga ya maka haka sai kuma ka dangwale shi da hannu kamar haka. Ka dangwale shi sai ka ƙara dawowa ka ƙara matsa wannan na tsakiyar shi za ka matsa shi. Bari ka gani ka ga abin da ya nuna maka ya ce are you sure want to merge the selected object, shin ka amince za ka haɗa waƴannan abun guri ɗaya sai ka ce yes. Kun gani ka amince kenan ya haɗa shi. Kun gani yanzu sorry amma ɗan samu matsala kaɗan. Yawwa za mu ƙara grouping ɗin shi mu haɗa da wannan mai mantuwa. Yawwa to kun ga yanzu ya haɗu gabaki ɗaya. To ku duba ku gani yanzu abin da ya rage mana ƙanƙani ne a cikin wannan aiki namu. To yanzu abin da za mu yi shi ma ɗin yana da ɗan wahala sosai. Za mu ga cikin wannan ga shi nan bezier ɗin nan wannan bezier ga shi shi za mu shiga mun shige shi kamar haka. Yawwa sai mu matsa nan haka mu matsa nan haka sai mu Allah bai bamu yanda ake so ba mu matsa shi haka sai muyi haka sai muyi haka. Yawwa sai mu jawo nan ƙasa. Yawwa kun ga ya kulle gabaki ɗaya sai mu jawo shi haka. Ina fatan kun gani. Sai ka danna shi haka. Bayan ka danna shi ka je ka ba shi colour ɗin da kake so. Bari mu je mu nemo colour. Wannan alamar plus alamar foda ga ta wannan ita za mu matsa domin mu nemo ga shi mun nemo hoton nan sai mu nemo colour ɗin ga shi sai mu matsa alamar rubutu. Kun ga ya bamu colour ɗin da muke so. Yawwa yanzu sai mu ɗan jawo shi kaɗan sai mu ɗage shi haka. Sai mu danna to back. Ka gani ya koma baya. Sai ka ƙara danna copy. Sai ka je ka nemo colour ɗin da za ka ba shi. Yawwa kun ga colour nan white sai mu zo mu jawo shi. Yawwa kuna gani sai mu mishi haka. Ba sosai shi ne aikin. Sai mu danna haka mu ƙara danna copy. Kuma sai mu ba shi irin colour ɗin da mu ba ma wancan. Dan Allah a kula a mai da hankali aikin tabbas na san yana da wahala. Amma in aka yi haƙuri a bi aikin daki-daki zai zamana cewa ba mai wahala bane kawai. Sorry a yi haƙuri fa sai mun mai da hankali dole mu nemo. Yawwa.
a sa ido ne, a bi a hankali, a yi haƙuri. Dama haka halin aikin yake. Yawwa, sai mu je wajen sabis. A biyo mu da position. Ina fatan kuna gani. In ƙara dannawa. Mun ƙara zuwa haka. Saboda sosai. Yawwa. Kaga dai ya bamu abin da muke so. Kawai shi kenan. Sai can mu zo mu kukkulle su. Yawwa, shi natsuwa yake so mutum ya mai da hankali. Ya mai wajen test, da Allah like, da sharing, da comment. Wannan alamar like ɗin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna ƙara gaya muku har kullum shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa a kan abu. Sai mu danna sai mu sa 2023. 2023. Yawwa. Yanzu Allah ku duba ku gani. Dan Allah aikin bai fara bada Lahadi ba, mu ƙara danna copy. Tige dawo. Dan Allah na yanzu ko a haka bar aikin da aikin nan biyu yake ba. Kuma an gama aikin, aikin ya fita. Haka har yanzu ba mu gama ba. Yanzu ne za a ainihin gyara ma aiki. Yanzu dai gashi an gama aiki a haka. To yanzu ne za a koma za a yi aiki. Saboda abin da kake so ka tabbatar da cewa kana amfani da ruler wurin yadda abin zai tsaya ya fita ya ƙayata yayi kyau. Yanzu bari mu je wajen wannan mu same shi. Bari mu same errors. Yawwa ina son stroke. Yawwa gashi to bari ku gani. Za ku ga ya ƙara bada light shima ɗin. Kun gani? Ya ɗauka irin na cikin hoton. Yawwa sai mu zo a shiga relative position. Mu daidaita shi sosai. Kun ga ya tsaya a gun da ya kamata. To sai mu dawo nan. Sai mu danna nan. Okay sorry. Kun ga yanzu za mu yi amfani da ruler. Komai ya zama mana a seti. Saboda mene? Setin abu shine alamar cewa aikinka yayi kyau. Saboda in kana seta shi, to wani yaga aikin naka da kanshi zai tsaya yana mamaki. Mu shiga wajen position ɗin shine zai bamu ainihin ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Kowanne ka ba shi haƙƙin shi yadda ya kamata. Kada kanka ya ringa wani an zo aga aikin aka ce maka kai kaza kai ta mamaki. Yawwa. Ina fatan kuna gani. Wannan daidaita shin da za ka yi shine zai kawo mutane su fara jin sha'awar aikinka. Ku duba ku gani. Yanayin yadda aikin ya tayi. Yanzu dan Allah dan Annabi aikin bai fito yayi kyau. To kar a manta dai alamar like, sharing, comment domin mutane su amfana. Idan har dai kuna mana alamar like kuna mana sharing, to za mu dinga jin ƙarfin gwiwa muna ƙara yin bidiyoyi akai akai. Ni ne naku KB Arewa Gida TV. Na yi muku fatan alheri. Alamar like da sharing. Na gode. Allah ya rufa.